yana da hali dai wani mafarki ajiye cikin barci ya samu na gasa ta ba da gidana ci gurin da ake min gami da wulakanci biya rufe bakin su dauda na yan gulma yana da halin manya hasken fijiri ki gwada an waye gari ku yi min uzuri sun yi batukan nazari sarka da mari wasu alaka da yari tsarin shi daban ya ashe ba ta kamar kusa rarara shi ne mahadi a mawaƙan hausa rara mahadi ni tsowa abuna tsaya a gidan rara sai dai kuma ce masu san kuji na yi kara maroƙi suka ce mini yan tsara sai ne musu zance na baba da ɗan musa ke mai kada kurtu ki kyala abu tsoho sanan da kika yi min taho ki gana toho tarkon da kika yi so kika yi ki gana daho mere na mutane yana a cikin koma a ki kyala na rarara da gaba rarara kana da halin girma ma za ya iya mun taka ya fito daga ga kan sakali ya kare madiyan banza kana da halin girma